لقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ina mana lalle marhabin zuwa ga majalisin tafsiri na watan Ramadan dake kulluwa kuma yake aukuwa yake kuma wakana a wannan masallaci na Masjidus Sahaba a wannan unguwa ta mu ta Kundila a wannan birni namu na Kano shekara ta 1443 bayan hijiran manzo daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuma a cikin baka wato ainihin shekara ta 2022 kuma yau mun shiga rana ta 5 da fara azumin Ramadan ko kuma rana ta 6 kenan a kalandar Bature. To tambayoyi kaso ce uku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya yake cewa Allah gafarta mallan ya kamata a yi tsokaci kan kananun masallacai da ake samu a cikin unguwanni ko gidaje masu amfani da amsakuwa masu kara wani lokaci ko lada ne ko hadin masallaci cikin dare sai su sa karatu ko kira'an Qur'ani ko karatun wani malami wani yana gidansa shi ma ibadar yake yi amma saboda kara wannan zai hana shi samun sukuni da gudanar da tashin ibadar. Ce mallan a yi tsokaci akan haka. To wannan tsokaci kace ba tambaya kai ba, muka filin tambayoyi ne. Sai dai kace menene hukunci? To tambaya kake a lokacin. Amma tsokaci ba tambaya kai ba. Tsokacin aka riga ka aika kuwa. Amma hukuncin wannan ya yake? Abu ne guda biyu. Akwai masallatai ƙanana ko manya kamar yadda ka faɗa waɗanda lokacin da za a tada sallah ana buƙatar amsakowa dan jama'a ta san lokacin sallah yayi. Shi wannan menene aibin sa? To kila ba shi kake nufi ba. Waɗannan a cikin dare ne lokacin da ake hutu ana bacci wa ja'alna nawmakum subata. Sai mutum kawai ya sa speaker ta yi ƙara ai Qur'ani na sata. Wannan baya halatta. Baya halatta kai haka. Bayan Allah lokacin bacci suke so su yi kuma baccin nan hutu ne. Dan me zaka takura musu? Sai ka dauka kana aikin lada ne kuma aikin zunubi kake yi. A ji tsoron Allah a kiyaye kuma hukuma ta sa ido ma kan irin wannan a ringa sarrafa a kuma sa ido a ringa taka burki ga duk abin da zai kawo matsala ga ci gaban lau da kuma walwalansu. Allah ya sa mun gane. Na'am. Eto wannan za mu samu lokaci ba doctor lokaci. Muna son mu takaita tambayoyin ne. Yana magana misali wannan yana iya wato kawo wato kunni yakan takura yakan samu wato cikas yakan samu matsala wannan ma kan shafi kwakwalwa ai ko shakka babu saboda idan ka kalli jijiyoyin jiki kunni kaza kaza ai suna da abin da suke kira interconnectivity saboda a lokacin da surutu da daga murya da speaker yayi yawa sama da bukata babu dadi koda masallacin da ake sallah biyar ne idan speaker ta wuce bukatar da mutane sai zama kamar akwai takura ciki. So dan Allah mu za tsoron Allah mu yi abun ba wai dan riya ko dan a ce mu ma namu yafi kara da sauransu misali. Shedan zai shigo ci ai speaker mu ta fita ku kara. Shikenan kun bude ma shedan kofa kuma kenan. Kun dauka ibada kuke yi kuna da sabanin haka. Allah ka tsare muku kare mu. Tambaya ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Me tambaya ta gaba yake cewa shin mallam wanda yake zaune a nan Kano da azumi yace ganin rana da zafi yayi yawa ya halatta ya koma kudu inda yake da lema da sanyi ya gabatar da azumin sa a can. Dama kan san yan neman bulus suna da yawa. Mabota Bello Badun in kun san wannan karin maganar Bello Badun suna nan da yawa. To amma babu wanda zai ce da kai harabu ne amma tsakaninka da Allah maƙasudin zuwanka kudu yanzu misali gwari-gwari Kano
lokacin da ban zuma na cikin zafi mai tsanani ba kuma kana azumi kuma Allah ya zuba ka lada sai ka ce misali bari ka je Port Harcourt ko Benin ko Calabar ko adadin abin da zaka gani na tsiraici a wannan garin kamar Kano ne me yasa ba za ka kalli wannan janibin ba kana kallon janibin eh can akwai lema eh akwai lema na yadda to amma kuma daga cikin abin da ke kara ma azumi habaka sarrafa ido ka kiyaye ido to mu kuma bisa kyautan da Allah ya mana a yanki namu na are wannan yanki Fodiya yankin Shehu dan Fodiyo na'am wanda aka yi jihadi aka gyara al'amurra gurgudun hali zaka samu karancin irin wancan abu ana amma can idan ka jefa sai din baka zauna a kudu ba to ya zaka yi da wannan naji ka guje ma zafi ka kuma fada ma abinda ido bai kamata ya gani ba to nan ka kai kanka dan gudun wai zafi ne da wannan sai Allah ya hukunta ka kenan ni bana bada shawara ka tafi din ba ina ce da kai haramun bane cewa ne bana bada shawara kai haka ka hakura nan gurgudun cin kwakwan gurgudun ladan ka gun ubangiji idan ka ce kai ka saba ma ayyana dan tabalu kuzne taka dan shi taka raba to za a waye gari ladan da kake bukata ka rasa shi amma in kai bance da ke haramu bane sai dai ka bar al aula mafi al khairi tambaya ta karshe assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh malam me tambaya yake cewa na tashi daga bacci kuma da rana sai na ci abinci sai da na gama cin abincin tas sai na tuna ina azumi to idan mutum yayi haka misali ya tashi in dai har ya mance ne in har ya mance ne to ai mantuwa tana da hukuncin ta inna Allah tajawaza li an ummati nisyana wal khata wa mustakri alai jannu sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya yafe wa al'ummata abinda suke bisa mantuwa tsakaninka da Allah da kake cewa wai tas tsakaninka da Allah har kai tas din baka tuna abinci kake ci ba idan kai mai karantawa ne ka ƙara wannan bayanin to wannan ra'ayinka ne idan ko shi mai tambayar ne ya faɗa to kare kawo isgalanci da wasa cikin tafiya kina akwai nau'i na wasa cikin kenan tunar ka ce tas ba ushe bai sama nan tas ba kenan kana sani da sani kace hukuncin ka hukuncin wanda ya ci abinci da gangar ne ita mantuwa zaka yi ta lokaci ne dan kadan ai na'am saboda in tsakaninka da Allah ka ci abincin ne wallahi ka mance ne har ka kare tas kamar da ka faɗa to shikenan hukuncin mantuwa ne Allah ya maka afwa amma in dai da gangar ne dole zaka yi azumi je mun ba da amsa ko kan wannan ko azumi karama sannan kai istighfari ba magana kafara ba wallahu a'lam wa bihi tawfiq ila alqira'a أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا قال الله تبارك وتعالى الله مدوكي يفعل أجكم ونا آية ملمبا أربعين ده ديدي أجكم سورة تود النساء يتي ألم ترى إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب بك كلابا yo baka ga wannan jama'ar da aka ba su wani rabo na daga littafi ba amma suna sayan barna an gane sai su dauki shiriya su sayar sai su siyo bata dalta sannan kuma wayuriduna an tadillu sabil burin su shine kuma ku bace gabarin hanya malaman tafsiri suka ce ana magana kan yahudu ne dan Abbas Allah ya kara masa yadda a cikin asbabun nuzul ce mutane guda biyu ne ɗaya ana kiransa Rifa ibn Zaid ɗaya kuma Malik ibn Dukhshum Yahudawa ne guda biyu idan manzon Allah yana bayani sai su dinga murguɗa abin da ya faɗa an gane ko in ya faɗa ainihin wato wanda su ce ra'ina misali la taqulu ra'ina
وقولوا انظرنا واسمعوا sai su ringa murguda abin da ya fada da harshen su ko yana yi suna juya kai alamar bas amince ba kenan kenan sai Allah ya ce sun sai barna da bata an gane ko kuka ce sun sai mai bata kai da shiriya to sai Allah ya ce kalli wadanda an ba su rabo na littafi ahlul kitabi amma suna sayan bata na'am duk lokacin da kace an sai wani abu to akwai abu guda hudu akwai mai saya akwai mai saidawa akwai shi abin da za a saya din akwai farashin da zaka bayar akalla guda hudu in baka ba ai guda shida ne rukunin ciniki a shari'ar musulunci ciniki na rukuni guda shida to ba shi muke magana ba abu ne da ya kama da shi anan kenan tunda suna sayan bata to gunwa suka sai ainin bata din shedin shine mai saida musu din ko sun sani ko ba su sani ba menene farashin lokacin su da suka batar shedin yayi amfani da wannan kun gane saboda haka ainihin suna fatan su kuma shine ku bace daga hanya kuma wannan shine abin da ke faruwa game da rayuwar yahudawa ko da ayo yahudu da nasara burin su al'umar annabi ta bar hanya ta bar musulunci ta sauka daga kan hanya in sun yi wannan hanyar bai yiwu ba suna da hanyoyi sun fi dare ka dauki misali hanyar media kafofin yaɗa labarai da yawa an ci mu da yaki a wurin mutum sai shigala akan kwallon kwallo musamman shekaru biyu ko uku ai kun sani sai da aka tsara wato cin kofin duniya a watan Ramadan da yawa sun fitilo sai mutum ya bar sallah saboda wannan an gane ko finafinai ga sunan irin su ta Arewa 24 da sauransu misali sai ga akwai yaran da an san lokacin da za a yi film da wasa iri kaza ku tashi lokacin ya ga an ci mu da yaki na'am to in ka ce yahudu ne to yahudun ne ya ce ka je ka sa ba kana da iko ka sanya abin da kake bukata ba ito amma ba zai tsira daga barna ba domin dama shine asalin barnar ai shikashikin halaka musulmi ai guda biyar ne a wurin su farko suna kiransa yancin dan adam na biyu su samu mulki a hannunsu da kuma demokratiya na uku kafofin yada labarai na hudu tattalin arziki su rike shi su kare tattalin arzikin ku na biyar doka su ce ai wannan abin an sa a cikin dokar kasa dan me zaka aurar da yakka bata kai 18 ba doka ta hana waɗannan su ne shikashikai guda biyar to duk yana cikin ma'anar wayuriduna an tudillu sabil burin su ku bace wallahu a'lamu bi a'da'ikum Allah shine mafi sani dangane da makiyanku wa kafa billahi waliya Allah shine maishi kasancewar sa mai jibin talamari Allah ka jibinci lamarin mu yace Allahu waliyul ladina amanu an gane ko to Allah ya ishe mu a matsayin waliyan majibincin lamari wa kafa billahi nasira Allah ya ishe mu a matsayin mai taimako mai agaji mai kawo dauki aya ta gaba من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا آية ميلمبا 40 شيدة ديدي تشيكين سورة ميلمبا تهدو سورة النساء Allah ta'ala ya ce minal ladhina hadu daga cikin waɗanda suka ce su yahudawa ne an gane ko wanda suka ce inna huduna ilai daga nan aka ba su suna yahudu daga hada yahudu haudatan inna huduna ay raja'ana ilayka wastaslamna laka sai dai magana ce kawai ta baki
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أشكن بقرة ولا يتمنونه أشكن الجمعة كن يا ونزد النون سوى باب لن تعرف الجزم تعين حرف ابن المضارعي ننكم يتي ولن كنن سيك شاف نون أشن كن لام النافية كن كم لام نفي المؤكد عرفتم سبحانك الله تعالى يتي يا كوادن دكوك يتي كو يهودا واني كن كوما كن توبا كالو بلنكو كو يبور متوى منا ko kuwa indai kun ce ku kun ce nanu abun Allah ahibba'u muni ayyan Allah masoji Allah ce to ku yi burin mutuwa mana ba za su yi burin mutuwa ba bima qaddama taydihim wallahu al-zalimin saboda abin da suka aikata nan sai Allah ce daga cikin irin su da suka ce hadu su yahudawa ne cikin su akwai wanda yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i suke murgude suke lauye suke canza kalmar ubangiji daga mahallinta an gane ko in aka ce kuci sai su ce kuce eh kalma ta gaba sai su yamma araftum har suna cewa waya quluna sami'na wa asaina eh mun ji abin da ka faɗa muhammad amma mun ki kajifa shine sami'na mu ko muke samina wa ata'ana so abinda suke cewa mun ji amma an ki kamar da matar Abu Lahab take cewa tace muzamman man qalaina wa dinahu abaina muzamman man abaina wa dinahu qalaina ummu jamil ko ummul qabih sai ta dauki dakwara kaya ta dinga dasawa a hanyar da annabi ke zuwa masallaci dan ya taka ji ciwo kuma take ba kun ce sunan shi Muhammad ba to mu mun ki sunan shi Muzammam Kajifa Muhammad abin yabo Muzammam abin zargi sai Allah ya tsine mata yace wamra'atuhu hammalatal hatab fi jidi hablum min masad haka take cewa Muzammaman abaina anki wa dinahu qalaina mun ki to kafirci zumuntan juna ne haka suka fara su ma yahudawa haka suke fadi an gane ko sai su canza kalma daga mahallinta su ce sami'na mun ji amma wa asaina mun saba wasma ghayra musma'in kaji zance daga bakin wanda baka ji yadda shi abin da ka fada ba musma kun gane ko gane kalma ce sarkake ai wasma kaji daga bakin ba ya kira zuwa ga musulunci ba to ka ji mu amma ko da dai za ka ji mu kai abin da ka faɗa ba mu ji ba ghayru musma ka ji yadda wanda bai saurare ka bai kula ma da kai ba duk ma'anan ɗaya ne dai samina wa me kenan wa asaina araftum wa ra'ina kuma suna cewa ra'ina rubabbe eh shine Allah ce me la taqulu ra'ina wa qulu dhunu asma cikin baqara ra'ina kalma ce mai muni haka in suka tadda mun sai sai da shi assalamu alaik mutuwa ta tabbata gare ka yahudu yahudu tuba babu yahudu mugun kaya araftum sun suka kulla tuggu da kitfifi da kutubalbal ga manzon Allah a Madina suka taba gayyatan shi gayyatar cin abinci sai suka dauko tabarma irin ta kaba kun san tabarma kaba wato karauno kun san ta kalanga kun san kalanga duk suna ɗaya ne sai suka rufe rijiya da tabarma kaba ce abul qasim hada makarak ga wurin ka malam miya gune fa malaika jibril ce ya rasulullah hada alladhi khattatu ga abinda suka shirya irji magana ta kare yana cikin abin da yasa aka tattara aka kore su zamanin sayyidina Umar mutane ne wanda suke da treachery cin amana da yaudara su ne suka ce Allah ya yi halitta a kwana shida kuma Allah ya gaji sai huta a kwana ta bakwai shine manan asabtu asabar ai ya gaji wai sai huta sun faɗi wannan hata a cikin Bible a cikin littafin ainihin littafin Genesis farawa
Allah ya musu raddi. Walaqad khalaqna as-samawati wal-arda wama baynahuma fi sittati ayyamin wama masana. Babu wata gajiya. Mutanen da suka rasa ladabi game da Ubangiji to suna tausayi game da dan adam. Saboda haka musulmi kar ka rodo da hanyar Yahudu. Ba zai so ka ba. Saka masu wani kokarin wani interfaith a haɗu da musulmi da kirista ɗaya ne har kaga wai malamai ne su rike hannu da kirista ana waka wai an zama ɗaya ku je ku karanta can da ɗayan ku addinin Allah ba ya daukan sofa ne ko dai kai musulunci ko kai musulsulci amma a kulkewa da al'umma da sunan ilimi kai na interfaith abinda aka ce mu kira su قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله أبن لك شيء كذا ما مقرأ آية أنزم الرأي أي هر أعطو أي زوا ما تشوش وأنزم الرأي تو عندك سيكا كي كسامة إكسونا أنجلينا كورس مريمنا كسامة إنكسونا جسد منا وانا قلت منافين تشيني وانا لكم دينكم ولا يدين مقرأ تقاري ba magana wani shawula wala da wani abin nan misali so na interfaith wani kungila ce na shirme kawai misali Allah ya kashe mu da bata ya ayyuhal ladina amanu dkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u ku shiga musulunci in toto gaba daya amma kafa daya na waje daya na ciki ba gaskiya bane shedan ma baya so araba mai kafa wai wata ran shedan ya je gidan giya sai ya ga wani mutum kuma da yaje masallaci sai ya ga mutumin sai ya ce malam ya kake raba mu kankali na shedan fa tsinan ne kenan sai ya ce malam in kai nawa ne ka tsaya gidan giya kawai ya zaka je can kuma ganka nan ka raba mu hankali kar ku dauki nan kamar abin raha ne saboda haka musulunci ka yi shi kawai ko kuma ka san nayi kawai a lokaci guda kuma ka yi hikima ka zamanto mai taushin hankali mai hankali mai yadda sako amma ba za ka raba ka ce wai da sunan wani interfaith wannan wani abu ne da aka dauko ba hakikanin karantarwa bane Allah dai ya riga ya faɗa walan tarda anka alyahud hatta menene to me rage maka cikin bakara aya 120 duk wani kwalmada kwalmadarinka sai ka ce kai ma kafirin su amince da kai to ya za ka yi ma kanka yaudar haka misali Allah ka tsare muka kare Allah ta'ala ce mu sake maimaitawa suna cewa wasma ghayra musma'in wara'ina suna cewa rubabbe madadin ainihin unzurna kenan layyan bi alsinatim hadha tamyiz saboda murgudi ainihin aya da harshen su an gane ko aka ce ku ce hitta suka ce himta wa qulu hitatun naghfir khatayakum hitta Allah kafa sai suka ce himta alkama to suna haka ne layyan bi alsinatihim saboda murgudi shine layyu murde da murgude da kuma ainihin tauye wato nassin ubangiji da harsunan su wata'anan fid din kuma saboda yin suka cikin addini walau annahum qalu sami'na ina ma da sun ce sami'na mun ji ba su ce wa asaina ba suka ce wa ata'ana wasma ka saurare mu wanzurna kaga kishoyin abin da suke faɗa kenan ko da sun faɗa haka lakana khairan lahum kajifa da aka shi alkhairi gare su wa aqoma da shine mafi daidaituwa amma bu su yi haka ba saboda me walakin dalili la'anahumullah Allah ne ya riga ya tsine musu kuma wanda Allah ya tsine masa falan tajid lahu nasira Allah ya tsine musu bi kufrihim a dalilin kafircin su araftum da aka ba za su yi imani ba illa qalilan sai kadan cikin su ɗan kadan ne ɗan kadan ne tare da a yanzu musulunci yana rarraka turai da America zaka sha mamaki amma ana samun wasu taurin kai da tsiwa ga addini to sai dai sannu musulunci na rarraka da hujjarsa da ƙarfin shi ba shi da kuɗin da suke da shi ba su da ba mu da abin da suke da shi
amma musulunci ke dauke da sinadarin tallata kanshi da kanshi. Je ka karanta zantuttuka na manya-manyan kristocin Turai da philosophers, wasu masu botan gunki abinda suka faɗa game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sha ba ku misalin abinda wato Michael H. Hart ya faɗa. Michael H. Hart masanin lissafi ne, ba Amerika ne, ina jin ya rasu, bai daɗe ba da mutuwa. Ya ce ya tattaro mutane 100 da suka fi wa duniya alfano. Shi a wurinsa waɗannan mutum 100 a duk tarihin duniya babu waɗanda suka amfana ma rayuwar ɗan adam irinsu. Ya ce kuma zan ba kowanne lamba, gwargwadon lamban da ba mutum matsayinsa kenan. In na sa mutum number one to shi ne kan gaba, sai ya sa manzon Allah shi ne number one. Mu ba mu ce ya sa ba, ba mu bukata ya sa. To amma gaskiya ce Allah ya matsa bakinsu suka faɗa. Ta bakin Ahmad Didat ya ce abin mamaki mutumin nan ya za ka tallata musu wanda yake ba annabinsu ba a Amerika ka ce wanda maƙiyinsu, supposedly ko maƙiyinsu. Amma ka ce shi ne kan gaba? A ƙa'ida ai in ka zo kasuwa sukan ce wai a kasuwanci shi abokin kasuwanci ana mutunta shi ne. Ita amma gaskiya ce haka ya faɗa. Kuma nan batu sai ya sa ainihin Paul, bai ma sa annabi Isa ba. Bulus. Bulus ba ma annabi Isa Yesu Almasihu ba da yake takwan bi misali. Na uku ya ce annabi Isa. Na farko wane ne annabi Muhammad? Bindiga aka nuna mai? Zare mai ido aka yi? Ina masu ƙarya cewa musulunci an yaɗa shi da takobi da kaza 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 kaza. A za ka bi? Araftun? Da su haka shi fi alkhairi gare su, sai dai Allah ya tsine musu ne saboda kafircinsu, da haka ba su imani sai ‘yan kaɗan cikinsu. Aya ta gaba. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب يا كوانا أكباس للتافي. أنا نفي يهودا ونصارى. فهمتم؟ An ba su littafi, ma'ana an ba annabawan da aka aiko zuwa gare su littafi don su iyar da saƙon Allah gare su. Abu ne sananne annabin Allah Musa an ba shi At-Taura. Haka ne? Annabin Allah Isa ɗan Maryam Allah ya ƙara musu aminci duka an ba shi Al-Injil ya iyar. Ba ba shi Bible ba, don kalmar Bible kwata-kwata babu ita ma cikin Injil. Sun ce kalma ce da aka ɗauko daga Greek ko in Greek mai suna Bibilo, naka suka ce Bible. Araftun? Mu kuma littattafan nan da aka ba su inda za su zo a yanda Allah ya saukar da su, dole ka samu bayanin annabi Muhammad a ciki. Haka lamari yake. To sai Allah ya ce ya ku waɗanda aka ba su littafi. Na'am, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Ku yi imani da littafin da muka saukar ma annabinmu wanda yana gaskata abin da ke wurinku. Gaskiya ne. Duk addinan duniya babu addinin da ya mayar da kiran annabawan Allah ka ce da su alaihi salam ba musulunci ba. Musulunci ne za ka kira annabi Isa ka ce alaihi salam. Musa ka ce dukkanin annabawa haka tarbiyyarmu take. Na za ka ce annabi Isa ya ce baka shi alaihi salam ba sai a ɗauke ka mara wato ladabi sai kai mai salati. An gane? A ƙur'ani mai girma akwai sura mai suna, ku gaya min sunan mahaifiyar wani babban annabin Allah ne. Suratu sura mai lamba nawa? 19. 19 ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da ƴaƴa ne mata? Ba shi da mata da yake jin so? To ya bai kirkiro sura ce suratu Khadija ba? Ko suratu Aisha? Ko suratu Fatima? Baya son sunansu ya wanzu ne?
a'a wahayi akai mai dole tsaya kan wahayi to kaga nana maryam bayhudiya ce amma musulunci ya mutunta ta ya wanzar da sura har kiyama ta tsaya ana karantawa in mun kira ta zamu ce alaiha assala kenan littafi Allah ya ce ku yi imani ya ku yahudu da kirista littafin da muka sauye yana gaskata abin da ke tare da ku da sun gane ga addinin gaskiya nan sai dai sun amyun fahme ne ne na fata an gane ko dai kenan sannan annabin Allah Isa dai so 25 Allah kira shi a Qur'ani shi aka aika mun annabin Allah Musa ya salam so nawa 136 a Qur'ani aka kira shi ko mun imani da su duka kana taba so musuluncin ka sai sauka ko bible ne ba mu yadda ka wulakanta bible ba saboda ai akwai sunan god ciki ko me ka dauki god da ai sunan Allah ake nufi to da haka Allah yake kiran yahudu da nasara ku yi imani da wannan littafi wanda ke gaskata abin da ke tare da ku min qabli an natmisa wujuha kafin mu shafa fuskoki azaba ta zo fa naruddaha ala adbariha mu bayar da su akan ainihin mazaunan su auna la'anam ko mu la'ance su kama la'anna ashabas sabt wa kana amrullahi maf'ula yanda muka la'anci ma'abota asabar su wane ne na'am su wane ne ashabas sabt yahudu mutanen garin aila aka ce da su kar ku yi farautar kifi ranar asabar sai suka kasu gida uku jama'a ta farko ta bi umarni ba ta yi wannan farautar ba wata jama'ar mai wayo sai suka nasa wato tarko ko ka ce raga kenan ko ta kamun kifi ranar juma'a da daddare kifan sai suka ci gaba da shigowa sai su kwace ran asabar to ai farauta aka ce karmi mu kuma dare muka sa kifanin suka kai kansu da kansu imagine wannan malamai suna kiransa yi manasi wayo attal nafsi shi yasa duk wanda kaga yake manasi murguda to yake yayi kanshi a tsare dazu wani yayin wata tambaya yake cewa dan Allah malam ai aure ne na rade amma ban samu haihuwa ba to menene hukuncin inje likita yamin IVF in vitro fertilization Dr. Garba kun san wannan fiye da mu filin ku ne wato wata hanya sinadari a ɗebi maniyin namiji yanda ya fada a hada da misali kwan ita ɗaya mace saboda an yi babu haihuwa amma akwai dabara da hikima a likitance da ake yi to abinda nake cewa anan me alakarsa da misali murdanin su yi mana siwayo nace eh wannan in dai matar ka ce aka tabbatar fatawar malamai ya halatta maniyin ka ne kwanta ne aje a dasa an gane ko shine IVF inda na fahimci abun wannan ɗanka ne amma akwai masu hikima sai a ɗauko maniyin wani sangame mai falgacecen ƙato a zuba a cikin kwan ɗaya mace ko mahaifar to wannan zina ne domin maniyi ne wanda aure bai gabata ba yayi kurɗaɗoniya ya shiga cikin inda bai halatta ba to sai a ce ai to ai shari'a ta to wannan kaga ana son a shigo ma ta bayan fage ne ku san da wannan bai halatta ko kuma fitawar da Sheikh Ibn Uthaymeen ya bayar menene hukuncin kaje asibiti sai kaga an sa nono ƴaƴa mata a kasashen turai an yi haka nono yanda zaka je ka sai jini ba jini ka saya haka zaka sai nono mata ne suka bada nonon kila aka saya aka gyara nonon aka adana yaron gidanka baya shan nono saboda wani uzuri sai ka je ka sai nonon wata mace suna kinsa milk bank kai wannan duniya to Sheikh Ibn Uthaymeen yake cewa haramun ne dalili
yace domin idan ka je ka dauki nonon wata mace wata ce kila kila ma karuwa ce ta bar da nonon aka biya ta kudi an aje shi so hygienic aka ke cewa to a lokacin da ka dauki wannan nono ka ba wannan dan naka bai sha nonon uwarsa ba akwai yuwar akwai yadda ta sha nonon ita wannan matar kafin ta je ta ba da nonon nan a asibiti a saya ko ta ba da shi a matsayin donation kuna fahimta ta yau da gobe da gobe suna iya haɗuwa su yi aure ko haka ba zai yiwu ba menene hukuncin ka auri wanda aka sha da ku nono tare ta sha nono kai ma ka sha wa akhawatukum min ar-radha'a dan toshe wannan kofa hikima ta malamin suka ce bai halatta irin wannan abu din amma yana nan da fatawoyi iri na zamani shi yasa dole mu tashi mu fiqhu a addinin mu in dai rayuwar duniya muna tsaya mu yi komai tsap mu tsefe mu tattace to addinin Allah shine awwalu ma yajibun cancantar kai dan a gudu tare tsira tare Allah ka tsiratar da mu ya rabbal alamin araftum saboda haka abinda Allah ta'ala ke cewa kenan ko mu la'ancin da muka la'anci mu abota asabar kun gane su ko asabar satti wa kana amrullahi maf'ula al'amarin Allah abinun da yake aikatacce aiwatacce idan lamarin Allah ya zo kuka ce umarninsa to dole ne a aiwatar da shi dan adam yana bin umarnin Allah ko ya so ko bai so ko kafirin da yace babu Allah in ka kalle shi yana bin umarnin Allah bai sani ba domin dole ya ci abinci ya ji yunwa umarnin waye ya ki mana ya ki ita tunda Allah ne halicci wadan to an ki a ci zai ji bacci ko ya ki baccin ya isa zai rashin lafiya ya ci rashin lafiya karka kuskura ka zo baka san ni ne wani ba ashe kenan shine tau'an wa karha shi ko mumini Allah ya hutar da shi ya bi Allah akan yana so domin Allah ne yi shi shi da ya kareta Allah bai dada shi ba sai gashi yana bin Allah bai sani ba da haka suka ce ko mutum ya bi Allah ko ya bi can wani daban misali Allah mun gode maka bisa ni'imar musulunci aya ta gaba إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما إن الله وانا اتتش آية من لمبا أربعين تقص ديدي إن الله إن تبس إن حقيقة إن فرقك جي إن كوشك بابو إن بابو كسكندو كن غانا حوصر واتو أينهن الله منصوب بإن إن مؤكدة ناصبة كو ناصبة للي الله لا يغفر بايا ينغفر an yushraka bi ay bi an yushraka bi in aka hada shi da wani ku ji wannan magana da kyau Allah yana sanarwa ku sani fa Allah ba fa ya yafewa in aka hada shi da wani dan haka aqidar ahlus sunna duk wanda ya mutu yana aikata kabira min al kaba'ir ba shirka amma yake ba yana babban laifi yana kaza kaza Allah ka tsare mu gaba daya ya mutu akai baka cewa da shi dan wuta ne har abada ana masa fatan in Allah zai mai azaba zai fitar da shi ba zai dawo ba mutuwa da imani kan da garki ne gaba amma banda shirka wanda duk ya mutu yana shirka yana kiran gunki yana kiran wani shehi in zai fadi alal misali ko ya canfa in yi aure a unguwa kaza zai yi kuɗi saboda masu farin kashi ne wai ko farin kashi wai waɗannan shirman da sauransu misali da karmatsan da ke cin mutuncin aqida da tauhidi in mutum ya mutu a haka to ya mutu akan shirka to Allah baya yafewa akan haka ballantana wanda zai aje mutum ya bauta mai ballantana wanda zai kira wani da sunan shi ya ce shi ne shi ma Allah ne a'udhu billah
To ku sani Allah baya gafara a hada shi fa da wani. Ana fadin wannan domin kowa ya sani kada kiyama ta zo kace baka sani ba. An gane ko? Li Allah ikrasu al-sibal al-husul. Li Allah yakuna lin-nasi Allah ku tsimba da rusul dan kran samu to wani hujja ta tarjiya a gaban Allah azza wa jal. Allah baya gafara a hada shi da wani amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah na gafaran abinda ya koma bayan ciwon cananka ga wanda yake so. Ma'ana abinda ba shirka ba koma bayan shirka to Allah yana afuwa ga wanda yake so. Wa man yushrik billah duk wanda ya hada Allah da wani to faqad iftara ithman azima. Wallahi ya kirkiro babban laifi ya dangana ga Allah. Shirka ko dai babban shirka ko karamar shirka. Babbar shirka wato shirkar ibada ko shirka ta soyayya ko shirkar ainihin tsoro duk suna cikin wannan aji din. Mutum ya yarda cewa wani shine Allahn shi bayan ga Allah madaukaki. A'udhu billah. Ko mutum ya canfa wato son da yake wani in bai so shi ba zai iya riskar da ciwo gare shi ko cuta gare shi. Burbushin shirka da rashin tauhidi ke sa kake gani ake canfa ta aljannu a ce shuri kaza a canfa bishiyoyi irin su kuka irin su araradi irin su adruku irin su baushi irin su tsamiya a ce akwai kwankwa mai ciki nan ba ma inkari akwai su to amma kuma sai me za su iya maka in zuciya ta cika da tauhidi halittu suke ni ma halitta nake la yusibana illa ma kataballahu to illa shirka ke to a zamanin yau ko akwai wadanda shirkan ne shine addinin su akwai masu bauta mu hatta tsutsa yau akwai masu bauta mu tsaricin mace astaghfirullah astaghfirullah qul iyadhu billah to ku sani Allah baya yin gafara ga wanda yayi shirka gare shi in ya mutu na bituwa amma duk girman laifi ko shirka ne in aka tuba magana ta kare. Allah ka azurta mu da taubatan nasuha. Amin. Araftum yana gafarta zanubin da ya koma bayan ciwon cananka ma'ana abin da yake bai kai shirka ba shi ma ga wanda yake so wanda ya shirka ina mamitawa ne lalle ya kirkiri babban zanubi wanda yake mai muni. Allah ka tsare mu da shirka. Amin. Na'am. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يُزَكُّونَ أَنفُسَهُمْ بَلِ اللَّهُ يُزَكِّي مَن يَشَاءُ وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا انظُرْ كَيْفَ يَفْتَرُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَكَفَى بِهِ إِثْمًا مُبِينًا. Dangane da maganar shirka mu sake komawa baya saboda hadarinta an ce shirka boyuwarta cikin al'ummar musulmi kamar boyuwar tururuwa cikin bakin dare akan bakin dutse. Ku kalli kamantawar tana ladewa tana yin likimo cikin al'umma dan takan kai hari. Shi yasa addu'a ke cewa Allahumma inni ya addu'a take ne astaghfiruka a'udhu bika an ushrika bika shan wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah ina neman tsarinka in yi shirka da kai bayan na sani. Allah wanda nayi ban sani baka yafe ni saboda hadarinta tana labewa. Shi yasa koda dokoki ne kace idan kace dokar ƙasa dai take da dokar Allah wannan shirka ne suna kiranta shirku shari'a dan yace amlahum shuraka shar'u lahum min ad-din ma lam ya'zam bihi Allah ko mutane suna da abokan tarayya ne da suka shar'anta musu dokoki ba na Allah ba to mu kiyaye kada ka ce kana da wata doka misali alkitance ko a karatun law ko a tattalin arziki ko a duk wani fili na kwarewar dan adam ka ce wannan tsarin ai sama yake da kowace irin doka sai ka fada cikin rami domin za ka mance da Qur'anin ka kira ka shiga duk system ka shiga amma ka rike addininka yi kokari ka musuluntar da tsari din wanda yafi karfinka yafi karfinka amma a kulka sallama domin kar ka manta kana da madogara kana daga inda ka fito
kai musulmi ne kuma zaka mutu musuluncin ne zai wanke ka duk wancin abin da kake za su tafi su barka ne misali musuluncin zai wanke kai saka kabari koda ka zama dan tawaye ko Allah karka sa mai tawaye wannan na mai da bayani kadan saboda shirka Allah ta'ala ke cewa alam tara ilal ladina yuzakkuna anfusahum kalli wadanda ke wanke kansu dinna kamar yahudun sarkin ai mu ne na Allah nanu abnaullahi ahibba'uhum mu ne ƴaƴan Allah mu ne kaza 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 Allah ya ce kalli wadanda suke tsarkake kansu to ana samun wannan matsala ta cikin musulmi kwari wani ya ce ai saboda riko da wani ai wannan nan ai su suna jira ma su mutu ne kawai ai su da azana mutuwa ne kawai su mutu to kaga wannan hadari ne ba a ma Allah wannan gangancin an gane ko ka ce wani ya bani guarantee ya bani tabbas kawai da mutum zai shiga aljanna kai tsaye a to ka mutu na tun yanzu inda yake ne misali to wannan kuskure ne babba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yafi kowa guarantee gun Allah yana sallah kafar shi na kumbura yace bana gode ma Allah ba yace Fatima tambaye ni abinda zan yi miki maganin shi bazan miki maganin komai gaban Allah ba manyan fa kenan Umar yana cewa dan Al-Khattab yace wallahi law nada munadin yawm al-qiyama كل الناس يدخلون الجنة إلا واحدة لخشيت أن أكون أنا ذلك الواحد يتي إندا ونمي قواران الأخرة يتي جماعة كسورارا الله يتي قواران الجنة بند متن ليا أمر يتي الناس أروكونين ونم متن ليا لا إله إلا الله ما ستبس دا الله يتي يهد دسو كيف يهد دكي تكو صدقا أندد أنا چوزا متن أنا كي متن يتكين هلكا araba su da hanyar manzon Allah da su wuce marasa dalili kuma wai ai shirkar ai magana la ba zai yi ba is suicidal araftum kusan kisan kai ne Allah ka tsare mu Allah ya ce kalli wadanda yuzakkuna anfusuhum shi ya ce wala tuzakku anfusakum wa alamu liman taka shi yasa zaka iske daga cikin tarbiyyar malamai na musulunci in aka ce gafata malam sai ce almajiri dai gudun tsarkake kai in ka zo ka samu malami na Allah ka dinga yabon shi wallahi sai jikama kana watsa masa wuta ne sai ni aswa shehu dan fodiyo anan kwana kwanan nan zamu ce in ka kwatanta da shekarun baya ai ba na kwanan kwanan shehu dan fodiyo ya rasu shekara ne rasu kuma da labarin shehu dan fodiyo shekara rasu ku sani ba rasu 1817 a kalandar bature an taba ce da shi ko kai ne mahadin da ake jira sai ce ban gaya muku ba kaga ya huta gudun tsarkake kai Ibn Taymiyya yayi kokarin fitar da aljani ta hanyar ruqya daga jikin wani wai sai aljanin yace to gafata malam zan fita saboda mutuncinka yace naki ka fita saboda Allah idan tani ne ka ci gaba da zama to kaga da wani mai sunan malam sai ce kaga aljannu ma suna jin tsoron mu saboda Allah ta'ala yake cewa kalli wadanda yuzakkuna anfusuhum suna tsarkake kansu balillahu yuzakki man yasha Allahu akbar kai aje wannan magana Allah shi ke tsarkake wanda yake so Allahumma zakkina ya rabbal alamin wala yuzlamuna fatila ba kuma za a zalunci bayi ba daidai da banturin hancin dabino banturin hancin dabino kun san dabino wannan totuwar tashi akwai wani dan zare ko kun san zaren ya girman shi yake ya kai girman farce to shine fatila to Allah baya zalunci gurgudun wannan hancin dabino in dai ka fahimci wannan ba shi da girma to Allah baya zalunci kasa da girman wannan abinda kai ne za a yi maka a'malukum gashi nan abinda kai Allah ka sa mu yi kirki amin dan mu ga kirki amin rashin kirkin mu fili da boye Allah ka yafe mu amin ka suturta mu amin kullun ina mai mai ta'addu'ar malamin nan da yake cewa wa munna alaina yawma yankashiful ghita bi satri khatayana wa mahwi al jara'im yace ya Allah kai mana baiwa mana ranar da asiri ke fallasuwa ta hanyar rufe asirin mu da rufe bannan da muka yi
ku faɗi wa munna alaina yawma yankashifu alghita bisatri khatayana wa mahwi aljara'imi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa sallallahu alaihi wa sallam alaykum wa rahmatullah وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ